Wane ne Sadiq Saleh? Sadiq Saleh shahararren fasihin matashin mawaƙin Hausa wanda ya yi waƙar Abin Ya Motsa da Idan So Cuta Ne da sauransu. Haihuwarsa: sannan matashin mawaƙin Hausa wato Sadiq Saleh an haife shi ne a jihar Borno, ƙaramar hukumar Maiduguri, kuma nan ya girma har ya yi wayo ya fara waƙarsa. Sannan fasihin mawaƙin Sadiq Saleh kuma mawaƙin Abin Ya Motsa, kamar yadda ya zayyana, ya fara ra'ayin yin waƙa ne tun yana ɗan ƙaramin yaro. Hakan ya sa bayan da ya samu damar shiga studio bai yi wasa da damarsa ba wajen tattaro basirarsa domin nuna wa duniya. Sai dai duk da cewa mawaƙin bai iya tuno waƙarsa ta farko ba, da aka tambaye shi wacce ya fi so daga cikin waƙoƙinsa, matashin fasihin mawaƙin mai waƙar Abin Ya Motsa da Idan So Cuta Ne da waƙarsa ya zaɓi waƙarsa mai taken suna Abin Ya Motsa a matsayin wacce ya fi so kuma ta fi burge shi, sannan ya zaɓe ta ne saboda ita ta sa mafi yawancin mutane suka san shi. Sannan shi ma Sadiq Saleh, kamar yadda ya faɗi, babban burinsa a rayuwa matsayin shi na mawaƙi shine ya ga shi ma ya shahara, an san shi a faɗin duniya kamar da kowanne mawaƙi. Shi ma karɓi lambobin yabo da dama kamar su Best Supporting Artist, Young Musicians da dai sauransu. Sannan Sadiq Saleh ya yi waƙoƙi da dama wadda shi ma bai iya rike adadinsu ba. Da gaske akwai Abin Ya Motsa, Idan So Cuta Ne, A Zuciya, So Ya Yi Min Rana, Buri, Har Abada, Sai Kallo, Kun Gani, Ta Gidana, Zaman Duniya, So Kenan, Dama, Inda Zuciya Take, Masu Faɗa Su Faɗa, Ranar da Zaka Fara So, Ki Ji Da Ni, Masoya Ne, Wayyo Allah, Na Gode Rumfa, Gina Ƙauna, Masoyin Gaskiya, Kozin, Farin Ciki, Zuciya da So, Kyauta, Ban Yi da Dama Ba, Sanyin Idanu, A Cikin Jini, Bebin Bebi, Alƙawari, Auren Zaki, Ɗan Yaya, Farin Ciki, Ƙorafi, Kalma Guda, Wa Zai Ɗebe Kewa, Gaskiyar Lamari, Tukuicin Ƙauna, Tun Bayan Rabuwa, Labudda, Farar Amarya, Ina Son Na Faɗa, Annabi Ne, Waƙar Yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi: sannan ya bidiyon waƙoƙi da dama daga cikin waƙoƙi kamar su Abin Ya Motsa ne wanda ya yi karatun 2022 tare da Asmi Wakil. Akwai Tukuncin Ƙauna a shekarar 2021 wanda ya fito tare da mawaƙi Khalid Abdullahi. Akwai kuma Idan So Cuta Ne a ƙarshen 2023 wanda ya fito tare da Asmi Wakil. So Ya Yi Min Rana a shekarar 2022 da ma a shekarar 2023 a Faranti a shekarar 2019 da dai sauransu. Sannan bayan kasancewar shi mawaƙi, ya kasance makiɗi kuma mai ɗaukar nauyin waƙa, kuma musulmi ɗan asalin Najeriya a yankin jihar Borno. Mun gode da ziyartar shafinmu. Ku taɓa mana subscribe, sannan ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa.